Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon za mu nuna yadda za a yi completing ɗin waɗannan task ɗin gabaki ɗaya ga su a cikin Unich App. Mu je zuwa cikin bidiyon da nuna muku, amma kafin mu nuna wannan yadda za a yi wannan task ɗin, idan yau ne farkon fara zuwanka wannan channel ɗin, ka taimaka ka danna subscribing, ka danna alamar ƙararrawa. Hakan zai sa in ji ƙarfin gwiwar in kawo muku wasu bidiyoyi. Fari za mu taɓa kan nan gashi nan gurin kamar haka, ka taɓa kan wannan claim ɗin gashi nan kamar haka, taɓa nan wajen gashi nan haka, taɓa nan kamar haka. Zai shigar da mu zuwa Twitter. Abinda suke son a yi a nan, za ka yi liking, ka yi retweeting, ka yi repost, sai ka danna wannan alamar share ɗin, sai ka yi copy na wannan link ɗin gashi nan kamar haka. Wannan link ɗin gashi nan kamar haka, wannan sai ka yi copy ɗinsa kamar haka. Gashi nan mun yi copy ɗin sai ka yi minimize ka koma ciki. Za mu ɗan jira, yawa gashi nan. Sai mu sa link ɗin a nan gurin gashi nan kamar haka. Sai ka danna confirm. Yawa, kun ga alhamdulillah wannan ya yi successful gashi nan sun ba mu wannan FD ɗin guda 100. To gabaki ɗaya haka za a bi a yi su gabaki ɗaya daga na farko har na ƙarshe.